Sunana Sadiq Sani Sadiq Alhaji Shamsu a cikin fim ɗin Wani Dare. Wani labari ne na matukar cin amana. Saboda zan iya cewa ni tun da nake a rayuwana na Kannywood gaba ɗaya ban taɓa fim da na ci amana irin Wani Dare ba. Cin amanan ya ɓaci, rashin mutuncin ya kai matuƙa, ya kai makura. Wannan trailer da na kalla na Wani Dare, trailer ya burge ni. Na ji a zuciya na cewa ba mu yi wahalan banza ba, saboda da gani tun daga kan hoton da yanayin aikin da aka yi, tabbas fim ɗin zai yi kyau, ya ma yi kyau kwarai da gaske tun daga labarin. A ranar 29 ga wannan watan da muke ciki, watan uku, ranar Lahadi kenan, za a saki trailer wannan fim na Wani Dare a YouTube channel na Al-Rahus Film Production insha Allah. Fim ɗin Wani Dare zai soma zuwa muku a YouTube channel na Al-Rahus Production ranar 9 ga watan 4 insha Allah a karfe 8:30 na dare a kan YouTube channel, sai kuma karfe 9 a Algaita TV insha Allah. Wani Dare, Wani Dare, Wani Dare. Haidar ba ta motsi ta. Wani Dare.